nufin ko Facebook ko daura hotuna fa. Ƙarya kake Facebook ana nufin chatting zaka mun ƙarya. Kai ware can kai ka sani. Kai yaushe ka girma ma. Da zaka ce wani Facebook daura hotuna me hoto. Facebook ana nufin daura hoto ka daura hoto. Amma ka zo kana cewa wani chatting. Kaga in kana ganin cinta tafi wajen dan professor mana. Gaskiya wannan yaran kai yaro ne. Ba sai gari ku gani. Lalle za ku gani, lalle za ku gani. Bari ku gani. Kun manta Allah ke bada daukaka. Kana raina ni a haka idan dare zan zama dumi shadaka. Bakin cikin ka zai halaka. Ina so ka san. How are you? It's fine. Wannan yaran wai mun je mun zauna da shi a kofar gida. Wai yaron na wai na ce mai Facebook ana nufin chatting, wai shi wai hoto ne. Facebook ana nufin ɗaura hoto, amma shi na zuwa na ta Facebook chatting. Ta yaya zama chatting? Ga ya mana warware mana musun nan gaba ɗaya ma daga nan. To ko ɗan Naziri aka tambaye shi wannan musu. Sai ya ba da simply answer question. In ba ku jahilai ba ne aka ce face me ake nufi? Fuska. Book ba. Littafi. Ma'anar Facebook fuskan littafi. Shi ne. Amma kai ba ƙaramin jaki ba ne. An gaya wa. Kai har professor. Kai ba ƙaramin jaki ba ne. Ni ne jaki? Kai wallahi